shigo suna haɗuwa su suka buɗe wata mun tashi muna gudu sai sun halbo sai suka same ni na suka halbo ta same ni nan sai ta halbo ni haka ta hita nan wajen sannan sai na haɗi to bayan na haɗin sun yi tsammanin na mutu sai suka wuce suka yi gaba sai na ji ba daɗi wurin abu na kamar ana tsira ma wani ƙarfi ciki to sai na taba to sai da na taba da na je asibitin likita ya diba sai ya ce mun ai kamar ƙarfi ma ne cikin wurin to sai ya diba sai ya ce ƙarfi ne kamar ammunition ashe kai ammunition ne ciki sai an ka diba sai ya yanka sai an ka hidda shi jiya ko mutuwa zan yi dai in mutu ne ya yi ka yi son ka mutu nan gusa na yi son in mutu ne da can tashin hankali da nake ciki can nan ne ya yi sauki gare ni yanzu nan inda haka kwana ga hili ne to ya kuma kusa ga kwata ya yi kwanci hankali gare ni don ina samu in yi bacci cikin daɗi amma nan yanzu na haka nan kana kwana cikin daɗi ne kwarai ina kwana bisa ga can ba ina kwana cikin daɗi ina maganar matanka da yayanka to suna can na baro gida to yanzu magana koma fa to gaskiya ni dai ba ni ya koma ga da yanayin da nake ciki ga halin na shiga to ba ni ya koma garin nan in ce in zana garin ban iya na yi son dai in zanna nan ne ko nan ko ginnin wurin ko ta gaza ne da kwana Allah ya shirya wata na yarda da haka nan don na san wata ran Allah zai bani dama in yi bacci cikin daɗi ba tashin hankali amma da wahala can kaga kwana yau in kwanta lahiya gobe kana iya tashi cikin tashin hankali ga labarin wannan bawan Allah labari ne mai cikar tare da hankali da kuma ban tsoro wanda ya kamata ta a shigo domin taimaka masa wannan bawan Allah dai dan asalin karamin hukumar mulkin Gusau ne a wani gari da ake kira Mada a nan cikin garin Gusau ko in ce a cikin karamin hukumar mulkin Gusau jihar Zamfara kwanaki 10 da sun ka wuce Allah haɗa shi da ibtila'in 'yan bindiga wanda sun ka isko su a cikin garin Mada sun ka hau halbi kan mai uwa da wabi sanadi haka ne yasa sun ka halbe shi a bayanai wanda ya faɗi suna tunanin a waya ne suna tunanin sun kashe shi sun ka wuce wanda bayan sun wuce ne an zo bayan barayin sun wuce an ka gano cewa bai mutu ba an ka ɗauko shi an kawo shi asibiti wanda an kawo shi asibiti yana zaune a asibiti amma saboda babu abun jinya yasa dole asibitin an ka sallame shi har da albarushi ma a cikin jiki ne wanda yanzu haka maganar da muke yi baya ne kusan in ce nan wurin waya ne ya fara zugan yiwa babu abun da koda wanki wurin za a yi babban tashin hankali shine inda yake kwana yake rayuwa a nan cikin garin Gusau wanda a gidan allaba shi ne kasancewar ribbi da kusan nan ɗaya ne wata ɓata take haya bai ma san asalin wadda ko in ce take zama bai ma san asalin mai gidan ba wanda a wurin ne yake kwana wanda kusan jus kawai hanya ce yake dan rabewa duk daga an hawa ruwan sama ga zahi ga kuma kila cikin kwata nan yake rayuwa wanda duk da wannan rayuwar da yake ciki kamar za ku ja daga baki ne ya faɗi cewa ya fi son rayuwa a wannan wuri da ukubar da yake cike da zaman da yake ne cewa sai wanda ga Allah ya taimake shi da ya koma a ƙauyen su na ma da ya ci gaba da rayuwa inda yake da ƴan uwa da ƴaƴa da mata ta yana rayuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu haka jiya da mun ka zo jiya da kyar da su da kai safi kasancewar irin matukar zahin da ciwon cututtukan da ke jiki ne suke mashi wanda babu halin da koda asibiti za a je na a ga cewa an ya kwanta asibiti an ci gaba da kula da shi har ya samu lahiya wanda sai a jiya ma ne kasancewa yana jin zahiya ya kware an ka je asibiti an gano cewa akwai albarushi a cikin hannu ne wanda an ka ɗebe mai albarushin wanda yanzu haka ya kamata a ce yana shan maganunuka ya koma an kwantar da shi asibiti ana kula da shi amma babu halin abin wanda haka ne yasa ganin cewa koyaushe idan ba a yi kula da abin ba to waya ne zai iya lalacewa yasa an ka gayyato mu domin zanga bidu mu tallata muku ku al'umma ko Allah sa ku taimake shi mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da muka dora muku wanda suke cikin wani hali kukan taimake su ta hanyar hitar da su daga cikin kangin da suke ciki to hakika wannan bawan Allah na cikin wannan bayan Allah wanda sun ka cancanci mu taimake su ga wanda ke so ya ga wannan bawan Allah ido da ido zai zuwa a wata unguwa da ake cewa bakin Salma unguwar Sabon Gari a nan cikin garin Gusau jihar Zamfara ko kuma ya kira lambar waya kamar haka 0800 6980 74 99
shidda. Duk wanda ke so haɗa shirin bawan Allah zai iya kira wannan lambar waya kai tsaye. Haka zalika wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan bawan Allah ta hanyar gida ɗaukar nauyin kai shi asibiti a kwantar da shi a cigar mai maganuka, Allah ya sa wannan lura da ke fama da ta kawo zai iya tura tallafi ne a asusun ajiyar mu na banki na mai birni media consult bankin FCMB mai lambobi kamar haka 67 54 75 1011. Duk wanda ke so ya taimaka wannan bawan Allah zai tura tallafi ne ko da naira guda ce bata yi kaɗan ba, haka wanda tura naira 100 sai a ce Allah saka mai da alheri. Gare cikakke zanta da mun kai da shiya yana cikin wani yanayi a daidai a cikin wannan da gida ko in ce a cikin wannan wuri da yake rayuwa, wanda ya bayyana ya hisanta kuma ba zai taba koma garin su ba irin tashin hankalin da ya gani suke ciki a can karamar hukuma ko in ce a can garin Madadin. Allah ya ba mu ikon taimaka mai. Ga cikakken zanta da mun kai tare da shiya. Suna Jamilu Usman. Shekarun ka nawa? Shekara ta 45. To ga kamar isko ka ko in ce aka mana koke akan kana cikin wani hali kana kwana a wannan wuri kuma ga tambuna a jikinka. Kai dan asalin ina ne? Ni dan asalin Madani. A ƙaramin hukumar mulkin Gusau ko? Gusau local government. Ko ga waɗannan tambuna mun gani a jikinka ga bayan ka ga me faru? Wato muna zaune ne sai suka shigo sun faɗo su 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda ko kuma kamar 'yan ta'adda ya ake kiransu? 'Yan bandit. 'Yan bindiga. 'Yan bindiga to 'yan bindiga. Sai suka shigo suna haɗuwa su suka buɗe wata mun tashi muna gudu. Sai sun halbo sai suka same ni nan suka halbo ta same ni nan sai ta halbo ni haka ta hita nan wajen nan sai na haɗi. To bayan na haɗi sun yi tsammanin na mutu sai suka wuce suka yi gaba mutane ana ta gudu dai an kawace. Sai bayan an wace bayan an biyo ma'aikata sun zo an kore su sun hita sai aka ɗauko ni aka taho da ni aka yi wa asibiti da ni. Na zo asibiti dai na iyayi na ƙarfi na har ya kai ya ƙari ma dai ba wani abun da zan yi magani. Wacce asibiti ka tafi? Can asibitin Jambulo. Firar Medical Center Musa. Can. Tun daga can da an ka ɗauko ka daga ma da nan an kawo ka Firar Medical Center. Nan an ka kawo ni. To da mi ya same ka nan ko san kusa kwanda kama mun ga alamar tambo. Nan karan jiya nan ina kwance na kwanta haka sai na ji ba daɗi wurin abu na kamar ana tsira ma wani ƙarfi ciki. To sai na taba to sai da na taba da na je asibitin likitan ya diba sai ya ce mun ai kamar karhi ma ne cikin wurin. To sai ya diba sai ya ce karhi ne kamar ammunition, ashe kai ammunition ne ciki. Sai an ka diba sai ya yanka sai an ka hidda shi jiya. Yanzu ammunition din kwana albarushin kwana nan cikin jikinka? To sai kai wajen kwana adadin kwanakin da an kalbe ni dai. Yanzu kwana nawa da halbin naka? Yau sai kai kwana 10 da yan halbin naka. Da yan halbin. Sannan to shi an ka ebe shi albarushin? Jiya aka ebe shi. To ga wurin nan bayan kanka wurin ga kamar ya fara zuganyewa menene? Ana wankewa haka nan dai wankewa ne aka yi wurin. Kada da wankewa ya samu sai a wanke, kada bai samu kuma sai a haƙuri. Ban gane in bai samu ba sai a haƙuri. To ai magana kuɗi ce, kaga in ba kuɗi ko bai samu sai da kuɗi. Me hana ka zauna a asibiti je da kun ka tafi? To rashin kuɗi, in akwai kuɗi ba na baro asibiti sai in zanna asibiti sai na warke. Tunda ba kuɗi kana zama asibiti tunda ba a yi ma magani kyauta sai ka biya, ko kan gadon nan ka kwana sai ka biya da sahi ka tashi. Duka kwana sai ka biya 500 kullum 500. A nan wurin da mun ka isko ka na a gidanku? Nan gidanmu ne, kamar ta zaman gida yake gare ni tunda arama an kai zauna nan. Dan zauna nan tunda kaga ba mutum bai rasa inda yake da mutanen arziki inda zaka dan zauna. Kenan da mutanen arziki ne. Don ni ban iya zama can inda nake gaskiya, na son ko mutuwa zan yi dai in mutu ne yahi. Ka yi son ka mutu nan gusa? Na yi son in mutu ne da can, tashin hankalin da nake ciki can nan ne ya yi sauki gare ni. Yanzu nan inda haka kwana ga hili ne to ya kuma kusa ga kwata. Ya yi kwanci hankali gare ni don ina samu in yi bacci cikin daɗi, amma nan yanzu na haka nan kana kwana cikin daɗi ne? Kwarai ina kwana bisa ga can ba, ina kwana cikin daɗi. Ina maganar matanka da 'ya'yanka? To suna can na baro gida. To yanzu magana koma fa
to gaskiya ni dai ba ni iya koma ga da yanayin da nake ciki ga halin na shiga to ba ni iya koma garin nan in ce in zana garin ban iya na yi son dai in zanna nan ne ko nan ko ginnin wurin ko ta gaza ne ka kwana Allah ya shirya wata na yadda da haka nan don na san wata ran Allah zai bani dama in yi bacci cikin daɗi ba tashin hankali amma da wahala can kaga kwana yau in kwanta lahiya gobe kana iya tashi cikin tashin hankali haka ake to kaga ƙara ka zauna inda zaka dan samun ɗan jin daɗin nan ko na bacci ne to yanzu ya kaka bacci ga naman bayan ka kusan ya fara zuban yiwa to haka nan radda Allah ya bani iko in yi sai in yi radda bai bani da abun gaba kuma haka nan dai nika kwana da cikin da ba daɗi da daɗi haka nan dai nika hakuri wa in kwana haka na kwana kamar da ka faɗa cewa yan uwa da abokan arziki ne sun isko mu sun haɗi mana halin da kake ciki gaskiya ne abinda ma za a hau mashin aje asibiti babu shi magana a zauna asibiti a yi magani a warke ma babu shi gaskiya ya wannan hali ji haka cikin wani to ina cikin tunani in ka dube ni ka san ina cikin damuwa ka sani da ka dube ni ka san ina cikin damuwa tun da misali kaga ina da kwanciyar hankali ba haka jiki na yake ba misali yawa to babu haka dai mutane wanda ya ga Allah ka ta taimaka mani haka nan wani zai so ya ga wani zai ga wanga bidiyo so ya taimaka maka ya kai ka asibiti a wani mi sunan nan unguwa a cikin garin Gusau nan unguwar bakin silma bakin silma ko mi sunan mi wannan gidan wanda gila ko da an zo za a ci gila gidan wani dan a gane ka a taimaka maka kai gaskiya ne to ni sunan mai gidan waya sunan mai gidan nan a tambaya mutanen nan to Allah kai baka wasa sunan mai gidan ba ban san sunan shi ba can baya sana'a me yake ni ina sana'a haka kayan abun ga irin lemu haka da abarba da ayaba irin da kayan sanyi su irin da kayan ba na roba ba na yankawa kawai kayan ruwa su za ka yi ina yi to zai ka baro iyalanka to ne dai suna ga Allah da Allah ya ba su cirta ba su kuma su hakuri suna da labarin su ba da abun ba su to gaskiya ban da labarin su yanzu tunda ba waya garin ba ta kamma balle a ce ina da waya ne kiran su bayan da ita to wani kira za ka yi ga al'umma da duk wanda ya ga bidiyo ya shigo ya taimake ka domin a samu a ceto rayuwarka zan yi ga al'umma duk wanda ya gani ya ga Allah ya taimake ne da Allah ya taimake shi ma sunana kwamar Salisu Umar wanda mutanen Zamfara suka yi sani suna dan Sulaiman Mastajan yau kuma ni ne shugaban kungiyar kare hakkin dan adam ta kasar reshen jihar Zamfara kungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara to mai girma cewa mun ga labarin wannan ba Allah ya yi riske ku so babu abin da za mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai mu koma ga Allah subhanahu wataala ko mu sani Allah subhanahu wataala yana cewa ma lakum la tarjuna lillahi wa qara alam tarau kaifa halakallahu sab'an samawatin dibaka waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min nabata so wannan matsaloli wato annoba ce wata shahi ƙasa ta shahi jiha ta shahi duniya gabaki ɗaya muna kira ga mutanen Najeriya da mutanen duniya su kalli abin duk da ya ce abin da ya koro kusu ya fada wuta ya wuta zahi wannan bawan Allah mutum ne magidanci mai iyali wanda yake las abin da mutum yake da shi yake dogo da shi shine gidan mutum iyali ne ɗayan shi yau ka ga mutum yana gudu yana barin gidan shi da ɗayan shi ka san musiba ta kai musiba wanda yake gan shi cikin wannan gida ko kuma cikin wannan zaure babu ruhi kuma ga kwata kalkashin kwata yake kwana ya ce ya yi son ya mutu nan da ya je gidan shi wurin iyalin shi kasan abun ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un so bisa ga haka ina da aka isko mu da kuka cewa mu zo mu duba shi mu ga halin da yake cikin bashi agaji na gaggawa mun fahimci yana cikin neman agajin na gaggawa a cikin wannan watan azumi mai albarka watan ramalan mai alfarma bisa ga haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen duniya su kalle da halin da mutane suka ciki musamman mabukata ko wanda a cikin ibtila'i a ba su agaji na gaggawa dukiyar da Allah ya ba mutane ya kamata su yi amfani da ta wurin da ya dace gashi dai jiya ko da muka zo an ɗauke shi a gaggauce an ce bai yi kwana ba wanda ya hana mai bidiyon jiya aka kai shi asibiti jiya aka cire mai albarushi ko da an ka tai asibitin bai da waya nan inda an ka ɗauke shi ba gidansa ba ne wata uwa ta maka aure gidan ya zo laba gidan bai ma san sunan mai gidan ba kaga fitina ta kai fitina kana an kai shi asibitin babu ko kobo na zaman asibitin babu ko kobo na maganin
bisa ga haka muke neman agaji ga mutanen ƙasa da mutanen duniya da mutanen jihar Zamfara a kalli irin wannan mutane. Muna kallo muna gani ta social media inda musiba da maci inda talaka suke zuwa suna kai hormaki suna wace dukiyoyi na gwamnati. Akwai wani rumbun abinci Abuja ina kallon social media inda mutanen gari sun ka wace suna kwashe abinci. Akwai wata trailer ga hanya wata ta yi lodin taliya inda mutane Zaria suka wace suka kwashe wannan abinci. So tura ta kai bango, ya kamata a taimaki mutane a basu agaji. Kuma dukkan masu neman mu muna ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta nambar mu 08132494755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmu da mutanen kasashe daban-daban da na duniya suke ba mutanen jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum. Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakarwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.